Assalamu alaikum yalla bai. Wai dan Allah ummi so nawa zan faɗa miki ba na son ki. So nawa zan faɗa miki tarayya ni da ke ba zai yiwu ba. Yanzu ni ba wannan ba. Na san tun da kake yin wannan aikin kuma na san kana jin yunwa. Yanzu ga abinci nan naka maka ka daure ka ci. Kin ga dakata da Allah. Ni fa bana buƙatan tarayya da ke. Kin ga ummi akwai maza masu kuɗi a waje wanda za su iya kulawa da ke ba kamar ni ba. A kullum fa nema nake na kula da iyayena sakamakon ni kaɗai suke da shi. Mama na fa ba ta da lafiya tana can a kwance kuma ban da kuɗin da zan kula da ita. Shi yasa nake wannan aikin. Ga wannan mai kuɗin ma da yake bibiyan ki yake son ki. Dan Allah ki amince masa. Amma ni tsakaninmu tarayya ba zai yiwu ba ummi. Amma ai ni bana complain. Bana ƙorafi a kanka. Kuma haka na ganka ina son ka ina son rayuwa da kai a haka. Nisa ba za ka gane ba. Ina son ka har cikin zuciya na kuma tsakani da Allah nake son ka kuma na yadda zan iya zama da kai a haka. Yanzu dai ka daure ka sha wannan ko kaɗan.